Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Mega, Kona Gari, sai kuma Jigon Gari, sannan da akwai Kacibis na gaba, kuma ɗaurin sarƙa, maharbi, sai kuma sirrin yaudara. Ayya Mega, yankan reza, kai malam. Wato wannan satin akwai fina-finai na musamman ƙasatattu daga kamfanin Mega, su ma suka ce ba za a bar su a baya ba. Don haka ga masu buƙatar fina-finan Indiya na Hausa na da na yanzu, fina-finan Indiya suna fita amma ka rasa yadda za a yi ka same su, to kwantar da hankalinka, nesa ta zo kusa da kai, dab da kai. Lalle idan kana buƙatar shiga wannan tsarin namu to ba mai wahala bane. Kawai ka ɗauki namba da ka gani akan wannan bidiyo, ka mana magana akan WhatsApp ko kuma akan Telegram. Kawai ka ce dan goke nema ina buƙatar shiga wannan tsarin, za a tura maka 'yan bayanai da 'yan kuɗin shiga, domin ba kyauta ake shiga wannan group din ba, za ka biya 'yan kuɗinka, sannan mu kuma za mu anta ka a cikin wannan group namu, ka ci gaba da saukar da fina-finan Indian Hausa. Wani abu ma mai daɗi malam, duk wasu fina-finai da ka san sun fita a baya baka kalle su ba, to da zaran an saka lamban ka yau, to kai kuma zaka gan su dukkan su malam. In guda 100 nawa kake so ka saukar, sai dai kai ta zabar wanda kake so kana saukarwa. Sannan kuma zaka iya tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Dan haka ina yan downloading, ina masu kallon daya wannan damar ta ku ce gaskiya, kamar yadda na faɗa a baya. Sa'annan kuma a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, karka damu, ka mana magana, za a karbi yan kuɗaɗen ka, sannan a anta ka a cikin wannan group din. Sannan kuma babu wayo babu yaudara, gaskiya wannan magana ce garanti. Ka